Abun da yake nan shine ina da majinyaci to kuma unconscious, sannan an samu shi NG2 ta cikin hancin shi ake dura mai abinci. Ya dace akalla a ce tun karfe 6 na safe mun bashi abinci, sannan kuma karfe 9 mu sake bashi. Ka ganni nan tun kafin wannan lokacin nake nan wurin tsaye, ba a bude na je na samu ba. Abun da zaka duba a nan shine idan wanda ma yana da lafiya a ce tun jiya bai karya ba har irin wannan lokacin, yaya kake ganin wanda yake kwance bai da lafiya? Sannan abun da yafi komi ban haushi shine idan ka duba ma'aikatan asibitin nan kashi 85 cikin 100 gaba ɗaya ga sunan waje, ba su samu sun shiga wurin aiki ba. Wanda suka yi aiki jiya sun gaji, suna buƙatar su je su huta, ba a bar su sun fita ba. Abun da nake so in faɗa ma gwamnati a nan shine, shin ma'aikatan daban-daban ne? Su likitoci suna da bambanci da waɗanda suke ba da tsaro da kuma wanda suke tsaftace asibiti? Ina ganin tun ranar 23 ga wannan watan an sallami ma'aikatan asibiti, amma su ba a sallame su ba. Idan waɗancan ma'aikata ne, waɗannan mahaukata ne? In za ka duba da kyau za ka ga duk da tije ne, manyan mutane ne wanda ya dace a ce sun je sun zauna su huta. Ina zuwa, mu da muke 'ya'yansu mu za mu je mu nema. An kashe muna zuciya da banga siyasa har sai iyayenmu sun fita sun je sun nema, sannan kuma sun zo sun wahala sun yi aiki, kuma ba za a biya su ba. Gwamnati ta sani su waɗannan ba 'yan maula bane, ba 'yan banga siyasa bane, ba karnan siyasa bane, ba mabarata bane, ba maroƙa bane. Waɗanda suka sadaukar da lokacinsu da ƙarfinsu ne suka zo suka yi ma gwamnati aiki, ya wajaba gwamnati ta biya su. Sannan duk abin da ka sani shine mafi akasari Zamfara an san mu da kawaici da kunya, wani gefen ma da tsoron saba ma doka. Ashe duk abin da zai sa ma'aikaci ya ɗauki dokar rufe aikin shi ya kuma tsaya akan ba zai bar wurin ba sai an biya shi, wannan yana nuna ba tun yau aka fara masa haka ba. Sakon da nake so ya isa da gwamnati shine, an yi akalla shekara 20 ana yi muna mulkin mallaka, wanda matasa irin mu ya dace a wannan lokacin a ce mun gama karatu muna aikin gwamnati. An kashe muna zukata da ba mu kuɗaɗe. Wannan gwamnatin mun ga ta zo da sauyi da kuma yanayi na canji, kuma muna yi ma wannan gwamnan fata alkhairi. To mu da muke matasa, gwamna ya sani Allah ya zaɓe shi, mu muka zaɓe shi. Idan aka fusata ma'aikatanmu da kuma iyayenmu, to za fa mu fusata gwamnati. A isar da wannan sakon gwamnati, kuma dan Allah a taimaka yanzu na a buɗe. Patient dina yana can, ya dace tun karfe 6 ya ci abinci, ga mu har karfe 9. Idan na rasa patient dina, na rasa garkuwa, sannan kuma na rasa fico na rayuwana. Dan Allah gwamnati ta duba muna wannan. Muna gode.